Ana mai zango. Me yake faruwa ne? Arewa na kuka. Ayya. Ana kashe al'ummar mu. La hawla wala quwwata. To a lokacin zabe kana ina? A lokacin zabe da mu ake layin kafce. Mariya. Da mu ake dukkan zance. Yaushe? A lokacin campaign. To yanzu me abin yi? Mi kokari mu koya wa kanmu horo. To amma me yasa suka bar mu? Su waɗanda suke wurin su sun sani cewa ana samun nasara. Kokarin ya dan karu. To faɗa musu da kanka. Allah duba mu. Ai ba duba za su yi ba. Ku dakata. Zan yi bayani. To, Mi ya fita duka da mi ya kalami. Kai fa sai ne fa. Yo baba tuna sele. To ai idan muka fita kama mu za a yi. Gaskiya. Matasa mu daina tsoro. Kamar ya kenan? Mu sa rai gaskiya guda ne. Bara ma ka je da kanka. Baba, me aka yi? shi ne da muka fita za a kama mu? Insha Allah. Mu zauna a gida ko mu yi ta addu'a. Shi ne zama lafiya. Billahi lazi ba za ka shiga aljanna ba.